lalle cikin yaki muke, cikin yaki muke wanda yake da ƴan ta'adda, ƴan ta'addan ko manya manya ƴan ta'addan wanda suke su ne na saru sun rance sai sun raba mu da junanmu, sai sun raba kanunmu dan su samu su ikonce mu kuma su ci arzikin kasanmu, kasashenmu. Su ne manya manya ƴan ta'adda waɗanda yanzu ƙananan ƴan ta'adda da ke gare mu cikin kasashe masu ɓoyewa kwana biyu su hito su kashe mutane su tsere, su ne yaran Nasaru, su ne ƙananan ƴan ta'adda na Nasaru. Nasaru suka sa su wajajen, babu wani kakkushi wai wani musulunci suke yaƙi, suke yaƙinsu dalili na musulunci ne, ƙarya ce suke, politik ce kawai, biyansu ake, kuɗi suke samu, shikenan. Amma babu wani musulunci ciki, maƙaryata ne, ƙattin maƙaryata ƴan ta'adda, ƙattin maƙaryata. Sun ɗauki addinin Islam sun laƙa mishi sun mishi ƙarya, amma wannan kuma za su gamo da Allah. To duniya ce kawai daman suka runguma, to ga su gata, Nasaru ne, Nasaru ke ikonsu, Nasaru ne uwayensu, ga su ga Nasaru. Amma kakkushi wai su ne wai wani su bar baku tsoro, manya manya ƴan ta'addan su ne Nasaru. Dama Nasaru abinda ya sa, dalilin da ya sa sun ka sanyo waɗannan ƙananan ƴan ta'adda dan duk hankalinmu ya kuɓuta da cewa Nasaru abbayan ta'addanci, sai suka samu suka kai guda da mutane da suka zaɓa cikinmu, daga cikinmu dan mutane suka suyi tunanin cewa Nasaru su ne ƴan ta'adda. Amma ƴan ta'addan wanda suke su ne Nasaru, mugun miyagun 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 ƴan ta'adda su ne Nasaru. Kuma suna da hanyoyi iri iri da ba za mu taɓa tsammani ba, waɗanda mun ka sani da wanda ba mu sani ba, kuma Allah ya tona asirinsu, Allah kuma yana tattauna asirinsu. Allah ya kare mu da su, ya raba mu da su. Ni ga gani na cikin miyagun mi yake da suna mai todkinsu shi ne na su kashe manya-manyan kanu da ke bisa iko, kamar ire-iren su ikon yanzu da muke da nasu Cani da Asimi Goita da Ibrahim Traore. Yadda suke shi ne sai su ce to bari mu sare kan maciji, to kanun macizan ko cikin waɗanda ƙasashen uku su ne waɗanda mutanen uku. To yanzu neman za su yi su ida da su, su kashe su guda guda. To amma dibin kuma za su yi in sun kashe su ta ƙare, daga nan an tsaya yaƙin ya ƙare.
to yakin ko bai kare ba dan yanzu mutane sun gane kuma tunanin su ya saki ni ga gani na kamata yayi a ce ma chani ya hito ba shi ba dai ko wanda ke port parole Abdurrahman ya hito ya kwatanta mutane da chani ba shi kadai bane ire-iren su chani suna di yawa ga sanan duk su ne manya-manyan sojan nan da ke bisa ikon Niger kenan nasaru ɗan ta'adda su san da in yau sun kashe chani akwai na biyu chani na biyu na nan tare da cikin group ɗin nan nasu na CNSP in an kashe na biyu akwai na uku in an kashe na uku akwai na hudu in an kashe na hudu akwai na biyar kai in an gama su su duka balle ba za ta yiwa ba an kashe su to ɗan kasan duka chani ne ɗan kasa duka chani ne yaran nan duka dake gare mu karhin nan duka dake gare mu za su tasowa su da kansu su yi tsaye cikin ikon nan cikin me yake da suna su tahi presidence su dauki iko da hannunsu ta kare na wani mu yi kwance a kamuna sakari ya yi kwance mu yadda ya ga dama da saru suna kallon mu wannan ya ida to dukkansu haka yan US haka ya kamata su yi su sama mutane cikin kai da ba wai waɗanga ukun ba su ne kaɗai masu iko a'a duk wanda an kashe da akwai wanda zai zauwa ya kama iko wanga yakin ya ci gaba dan ba mai karewa bane yau ba mai karewa bane ba kuma gobe dan kaka kuke son daidaita bannar da an kai cikin shekara 65 zuwa 70 na colonization haka kuke son a ida a daidaita wannan disorder king cikin shekara 3 ko 2 ko 4 ko 5 ko 6 ko 10 ba karamin aiki bane ba ba karamin aiki bane ba yadda chani yace cikin takardu sun ka kulle mu to kuma cikin takardu zamu bi mu banban mu banye duk kullallakin da suka mana su chani mutane ne masu ilimi da sun ka san abin da suke to kenan mu ma ya kamata mu kama musu mu ta hakuri zancen wani kamar yanzu mali lalle ana iya gane mali sun yi kamar wajen kusan shekara 2 yanzu da juyin mulki to mutanen ga sun mutane cikin ɗan gari mutane sun ka fara hitawa na cewa ya kamata a bada iko to har yau kun ga kenan mu Niger yanzu mun ka fara ba mu ma cika shekara guda ba da kudeta kenan da sauran mu su sun yi kamar shekara 2 amma an fara cewa har mutane sun fara cewa a bada iko ga ƴan hulula ga mutane civil to kaka gyara zai zauwa a haka kenan ina ma ƴan Niger gargaɗi na kar su haɗa jikin wannan kwaɗayin na ƴan ta'adda manya-manyan ƴan ta'adda da an nasaru su ne ke turo mutane ƙasa-ƙasa na su riƙa sa cutan nan cikin kunnuwan mutane daga nan ne take yawo har ta shiga cikin kanun waɗanda har yau ba su san yaƙin menene ake ba har su fara kamawa da ɗa
to kubar kudene chida irin maganonin mutane da ba su da ilimi ko ku wadanda ba su san kamar an san lalle lalle da sun yi magana an san menene dalilin su an san menene suke nufi nahin su kuma shine akoma bisa hanyar in sun da kun ji sun fara zancen akoma bisa hanyar demokrasiya wane ne to kusan da waɗannan mutanen ba abun goyo bane mu bar sauraron irin waɗannan gazamta mu bar sauraron su kuma ko kun ji su ku bar tanka musu ku bar kama musu ku bar su su yi ta shirman su ci su yi ta babatan su cikin internet hamma ku ga wai manya radio yukan nan na saru na manya yan ta'adda su basu bakin magana su ne su RFI su DW su VOA su BBC hakku ji wai ire-iren su basu maras dalili wai bakin dumi to kun san su duka biyun nan kenan shirmanmi ne bai kamata ba mu saurare su kamata mu yi nisa da kama matashe su waɗanga radiyukan mu bar sauraron su dan ba tsakani da Allah suke ba nasaru ne ɗan ta'adda ne su da kansu virus kun san virus ko virus ne sannu suke shigowa daga cikin jikinka su sama cuta kararrama daga nan sannu ta yi ta girma kun san hanyar shedan ya iya hakuri in ya gabai iya samun kanka nan da nan to ya iya hankurin shekara 100 dan ya ciyo kanka to cikin shekara 100 nan yana nan yana cushe yayi wanga hanya nan har da ya samu kanka to haka suke yan ta'addodin nan virus ne wanda yake sannu suke sanyo cututtuka har sai da ya damko mu cikin kai to kenan kamata mu nura kan mu yarda su shiga cikin kanmu ta'addu'a ma kasashenmu mu ta'addu'a da kasashenmu dan wanga abin da ya faru duka ku dai tan inga da an ka fara da mun ka samu na iOS iko ne na Allah kawai taimako ne na Allah kawai hannu ne Allah ne ya taimake mu babu wani karhi daga cikin mu sai kokarin da mun kai amma Allah ne ya taimake mu dan anyi cani irin anyi ire-iren su cani sun huce amma da Allah ce ba lokacin bane kun ga ai ba su yi komi ba duka an kai ta kada su amma yau da Allah ya ce lokaci yayi kun ga masha Allah ai ta tsaya to in Allah ya yarda sai mun yi ta kokari kan mu yarda virus kin nan ya shigo cikin mu ya raba muna kanu gudi ba ha ku gani virus karami ne bai da girma amma shi kadai dan karami sai ya cakula rayuwar mutane da yawa haka virus yake in ya shigo cikin jikinka dan karami ne game da jikinka
and diba dikadika bai huce impulsa shi virus kin karhin shi amma sai iya yakinka yaki cikin jikinka har ya kada ka kwance to kamata kan mu yarda in ta'adda su shiga cikin kanun mu su raba kanun mu domin in sun ka samu kanun mu in sun ka raba kanun mu to shikenan za su ci nasara in kuna tuni shine an kai a Libya Libi mutananta baba su son kadafi bane ba yawa na son kadafi amma sannu sannu an ka turo musu ta yan ta'adda na saru sun ka turo musu nasu na kansu mutane daga gare su daga cikinsu sun ka turo musu su sun ka tada fitina shikenan shikenan sai zancan sun kai ta hada tsakaninsu da bo sannu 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 komai ya rikice an ka kai ga kada kadafi to mu kuma alhamdulillah lokacin da mun kai kude taken mu na Niger al'umma duka ta tashi ta gaggamu mun ka tashi tsaye tare babu wanda isa ya zo ya raba mu mahawarin wanga kude taken yayi karko ya ci nasara dan yan ta'addan nan sun nemi su shiga tsakanin mu amma sun gaza da mun kai tsayi tsayin daka mun ka gama karhin mun ka hito waje gaba ɗaya mun ka ce muna tare da CNSP yau kun ga inda suke alhamdulillah don mu yi ta kokari mu kama musu mu yi ta hakuri mu maida niyya ga aiki Niger muna da yara ƙarri sabon jini Masha Allah yawa gare mu mu maida hankali mu aiki sannu sannu komai ya daidaito sannu sannu mu ta hakuri komai ya daidaito sun gyara abubuwa duk sun san me suke yi Niger an ka aihe su Niger sun kai girma sun yi mu sun tsohe mu sun san abin da suke yi kullum mu ne mu yi ta hitowa radio muna kuka kasuwa ta yi kaza ba a buɗe kaza ba ba a gyara kaza ba ba a yi wane ne ba ka kumance da sun san abin da suke yi sun yi ku son a yau ƙasan nan ta mu ta gyaru dan in ta gyaru su za a cewa sun yi wani abin kwarai in ta ɓace sai su za a ɓatawa sunayensu sun ɓace kenan ko kun san sun san abin da suke suna kuma ƙoƙarin nan to yanzu kuma komai ai a hankali yake tafiya ka kumance duka ko shekara guda ba su yi ba amma mu zo mu ta'adda ba su da a kawo kaza a yi kaza a yi kaza a yi kaza a hankali insha Allah komi gyaruwa zai yi komi daidaituwa zai mu rike imaninmu mu rike gaskiyarmu mu jan da annan Niger wani sace-sace ƙanana da ake yi cikin gari kullum muna jin shi wani bige-bige wani hudace-hudace dan Allah dan annabi mu bar wannan abu musulmi muke ƴan uwanmu ne muke nan ga tozartawa a haka mu riƙe gaskiya cikin ƙasanmu
insha Allah Allah zai kama mu na aka ku jun dan babu aiki dan kun rasa aiki kawai sai ku hita ku ita wadace kuna bige mutane kuna bige mata kuna amshe musu salula kuna amshe musu wani ne ba ku jun kumiya ku did a day day ku taimaki matan nan ku tsare su ku kare su wayo habbige bigen ga dan yayi yawa a cikin yamai ku a cikin Niger har ku ga mace za a mata kwace tana kuwa amma mutane na kallo ba za su magana ba mu daina yin haka mu daina barin wangana faruwa mu kama masu zawa cikin wanga kokarin da suke kama musu in Allah da komai zai je daidai